An banka ƙauyen da abin ya faru wuta, bayanai sun fito. Rahotanni da muke samu yanzu sun tabbatar da cewa an ƙone ƙauyen Okuama da ke ƙaramar hukumar Igwelu ta Kudu. Ƙauyen Okuama nan ne ake zargin wasu ɓata-gari sun hallaka manyan jami'an sojoji 16 yayin faɗan ƙabilanci a yankin. Rundunar sojin daga bisani da ta tabbatar da cafke wasu mutane da ake zargi da hannunsu a kisan jami'an sojin a ranar Alhamis. An banka ƙauyen da ake zargin an hallaka musu manyan sojoji 16 a jihar Delta. Lamarin ya faru ne a ƙauyen Okuama da ke ƙaramar hukumar Igwelu ta Kudu a jihar bayan hallaka sojoji 16 a ranar Alhamis 14 ga watan Maris. Ana zargin fusatattun sojoji ne suka ɗauki wannan matakin bayan kisan 'yan uwan nasu. Har ila yau rundunar sojin ta tabbatar da kama wasu da ake zargi da hannunsu a kisan bayanin umarnin fara bincike kan lamarin. Rahotanni sun tabbatar da cewa al'ummar yankin sun tsere zuwa garuruwan makwabta saboda tsoron ɗaukar mataki daga sojoji, cewarsu. Daraktan yaɗa labaran rundunar, Birgediya Janar Tukur Gusau, ya ce hafsan tsaron ƙasar Janar Christopher Musa ya ba da umarnin bincike da kama waɗanda ake zargi da hannunsu a kisan. Tukur ya bayyana wata jarida cewa bayan umarnin Janar Musa sun kuma sanarwa gwamnatin jihar Delta faruwar lamarin a hukumance. Har ila yau gwamnan jihar Delta Sharif Oborevwori ya yi Allah wadai da kisan sojojin a jiharsa, inda ya tura saƙon ta'aziyya.